abin da ke so mu gane kuma ana shi ne wani lokaci muka nuna kamar mun yi wani sanin Allah kamar mun yi wani ibada kamar mun yi wani samun lada ko mai a tsamanin wannan lada ko kuma ibada ko kuma abin da muke yi ya isa ya kama daga aljanna in mutum na Allah ya sai a ce bayan mutuwa ina tambayar ku